Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa da fatan kowa na lafiya. An bayan Allah da Allah mu dinga kiyaye kanmu zato musamman mu matasa. Da Allah babu ruwanka mu daina munana zato. Yarinya tana riƙe iPhone 11 Pro Max babanta primary school teacher ne mamanta bashin atamfa take badawa mamanta su yan ƙosai take fuskare yake amma tana da iPhone 11 Pro Max shikenan karuwa ce. Dan Allah mu dinga kyautata mu kanmu zato. Babu ruwanka in ka ga mutum na abu duk abin da baka dalili akai baka da hujja akai cece ku ce kaza kaza ne kakkai wuce ku kuma mutum hukunci akai saboda zato manzo Allah ya ga mana ku iyakum bi dhanna fa inna dhanna akdhab al hadith dole zato shine mafi ƙaryar labari because yanzu in kana so kyokace ka ce zato kuma mummunan zato ne yanzu ka faɗa abu yanzu zaka ga yayi going viral ai matan nan tunda take ai tace ce take nan tunda ka ganta bazawara ce wa yake biya mata kuɗin kaza wa yake mata kaza mijinta ne tunda ya batta baka ganta tana yawace dubai bakaru wace me yanaka in baka fada ba me zai dake ka ne ita kenan aiki tunda ta tafi aika to aiki take a Saudi Arabia gidan maza gidan kaza gidan Larabawa ɗan iskanci suke da su karuwanci ina kake da hujja an taba zane da ita a gaban ka ai duk inda kaga gungun mata da yawa kana ganin su suna manniya su uku ɗan lesbian ne ina ruwan mu da kai I mean in kana da fact in kana da hujja rayuwa kakan yi wa mutum hukunci da abin da ya bayyana maka ne in dan adam ya bayyana maka eh ina da kaza nayi kaza nayi yana kaza abin da ya bayyana zaka iya kamar gyara da bakinka da hannunka da ko kuma kake abin man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi fa illa mastad'ifa bi lisanihi wa illa mastad'ifa bi qalbihi ko manzo Allah ya ce ya gaya mana fa zalika du'aful iman so dole abin da kai ya dace kai kenan in zaka iya mutun gyara ka gyara mai ko ka bi hanyar da wani zai gyara mai ko kuma wani abu in ba haka bake shiru amma zato zato wanci karuwa ce wallahi tallahi mu kiyaye imagine ka je lahira amma iskancin tai tai iskancin kai kuma ko wani abu kai ka je aje a kama ka da zagin ta gara ita ma cilin tai duniya gara shi cilin yayi duniya kai ka je kawai saboda zagin shi balle saboda mutun zato imagine a tashe ka lahira saboda simply because you cannot mind your business simply because ka je kana zato da Allah mu kiyaye harshen mu mummunan zaton nan bai da dadi in kaga abu bai ma baka fahimci abin da wani yake baka fita al'amuran shi ka je kai taka kawai harka dan Allah babu ruwanka babanta kaza babanka ina take samun kaza wake sponsoring ta kaza wake ba naka bane ba naka bane me ya dauke ta me ya dauke ta karuwanci take zuwa Saudi Arabia ba naka bane tunda take kai chaddoji Abuja dan majalisu take zuwa makaruwanci take zuwa ba naka bane we all know some things akwai kuma ina fadan wannan abin ne ba dan ina son in kare wani ba kar ka je ka dauki bidiyon nan ka je ka sai kana yes yes young stars tell them in ka san kana yi kai da Allah ne ba wani kake kokarin ka burge ba ban yi bidiyon nan dan in kare wa'inda dan akwai masu duk wannan halin da ake zato kika san kina zuwa kina iskanci kin san kauro ce kike amma ni ban yi dan in kare ki ba amma mu kai da kake magana ba shi ba shi di ba sa dada zato kawai ba gaira ba dalili wani bai dade da yin kudi ba kwanan shi ne da fara sana luwadi yake baka da hujja zaka tsaya a gaban Allah za a tambaye ka hujja dan Allah mu kiyaye Allah ya kare mu